به خيرا وسامح نسيجه بالإغضاء والحسنى وإن كان هلهلا وسلم لإحدى الحسنيين إصابة والأخرى اجتهاد رام صوبا فأمحلا وإن كان خرق فادركه بفضلة من الحلم وليصلحه من جاد مقوالا وقل صادقا لولا الوئام وروحه لطاح الآلام الكل في الخلف والقيلا وعش سالما صدرا وعن غيبة فغبت حضار حضار القدس أنقى مغسلا وهذا زمان الصبر من لاك بالتي كقبض على جمر فتنجو من البلاء بسم الله الرحمن الرحيم اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين أولم يكفهم وإنما أنا نذير مبين أولم يكفهم أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون
صدق الله العظيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا هديت إلينا الإيمان منك تفضلا وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على وناديت اللهم يا خير سامئين أعذنا من التسميع قولا ومفعلا ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Yeah.
fuskantar masa. Akwai hanyoyi guda uku, wani ya yi fushi, wani ya rikice, wani kuma ya damu da cewa sai ya canza wani yanayi. Muna cikin tattaunawa wannan sai lokaci ya mana. Za mu ci gaba da fata Allah ta baka ta'ala ya manta gobe. Those who respond to the adverse conditions by adapting themselves tend to come, spring back, and halt the crisis. What are the skills here to strengthen Matala, those who said that? Soon as we hear daily the cuts, farfaro sannan kuma su tsayar da mutuna. Negative emotions involve fear, anger, anxiety, distress, helplessness, and hopelessness, which decrease a person's ability to solve the problems they face and weaken a person's resilience. Mummunan tunani yana haɗawa da tsoro iya fara magana a kan wannan muke cewa karkatu tsoron rayuwa ka fuskanci ta kawai karka tsaya ana tunanin cewa wasu mutane Allah ya yi su na daban ne su ne za su iya tunkara rayuwa su ne za su yi tasu rayuwarsu maka taka. Like good families, schools, communities, and social.
incidents more likely to occur. What a number that are paying. So now that happened to Karen, what to do? Kukuma, zaa iya tema kawa kutumba, tanya samu, ulina kwa wani idati. Deniyale wani ndesuka idati. Suna tema kawa anada, kaya kwa kutumba na, ulinda peke la iwa, kalinda peke la iwa, kukuma iya alinda peke la iwa kutumba. Matalar da kuke samu shi da yawa daga cikinku suna kwana a cikin gida da mata da akwai ƴaƴa amma ba iyali ba. Mata da miji da ƴaƴa da gida ɗaya da suke kwana a ciki ba ya samar da iyali. Sai ya zama cewa an samu manufa guda da ake tafiya a kai. Amma mata ta yi gabas, miji ya yi yamma, babban ɗa ya yi kudu, babban ya ta yi arewa, sauran ƴaƴan ƙanana suna tsakiya su rasa wa ba su dama a cikin waɗannan. Wannan ya ba faɗi ba, wannan ba iyali ba. Dole ne iyali ya zama suna tafiya a kan wata manufa. Mecece manufar da iyali za su tafi a kai shi ne. Manufar gina goben ƴaƴan nan nasu. Duk gidan da duk iyalin da suka zama ba sa ƙoƙarin gina goben ƴaƴansu ko ba iyali ba ne, gida ne kawai aka haɗa a cikin shi zaman marina. To sannan bayan samun iyali nagartacce ingantacce wanda zai sa mutum ya yi rayuwa mai kyau, to kuma akwai communities jama'a da ake rayuwa cikin su da kuma social policies manufofi na zamantakewa dokoki da tsare-tsare na zamantakewa. Ai abin da ya sa Najeriya muke shan wahala babu manufofi da doke-doke da dokoki na zamantakewa waɗanda suke masu kyau masu gyara mutane masu yin dokokin kansu ba su gama doke-doke ba balle su yi dokar da za ta hana doke-doke ba ku yi haƙuri ba dole mu tsage ba ba amfani mu zauna muna wani rufaru ba maganar rufaru ba a Najeriya a mutunta nan lokacin su ta mawa ne wani ake rufaru ba amma yanzu wani rufaru ba za ka yi abubuwa sun tabarbare so da haka dole ne a tsaya a samar da manufofi na zamantakewa wanda za su sa ka iya tumurin rayuwa. In this sense, resilience occurs when there are cumulative protective factors. A wannan yanayi, jimiri na rayuwa yana faruwa ne a lokacin da ya zama akwai haɗe-haɗen abubuwan da suke ba ka kariya a rayuwarka. Da wannan talabijin, gidan shi an cika an lalata, an koya wa matarka wasu ɗabi'u na gujewa, ƴaƴanka an bar da za su sun zama ƴan tsara suka, albashinka a wurin aiki baya isar ka, idan ka shiga kasuwa tsada ta yi yawa, in ciwo ya kama ka babu asibitin da za ka je a masa tare ka. Ko ba haka ba? To don Allah ya yi mutum
These matters are likely to play a more important role the greater the individual's exposure to cumulative risk factors. Now, the time one of the sugar are you
da ƙarfi irin na sauri. Wato, rayuwa gaba ɗaya ta sauri. Kuskuren da muke yi a Najeriya shi ne sai mu ɗauki slogan ɗin sauri, mu ɗauka matsala ce kawai ta siyasa lokacin zaɓe mu yi canji. Ku zaɓu wata sabuwar gwamnati shi ne canji. Maganar zaɓe wani abu ne wanda ake yi shi sau ɗaya a shekara, amma canji matsala ce ta kullum. Kullum ka yi ƙoƙarin sauya kanka. Baka sauya kanka ba, wa za ka iya sauyawa? Baka sauya kanka ba, wa za ka iya sauyawa? Don ka je ƙuri'a an kawo sabon gwamna, kai ɗin nan baka sauya kanka ba, kana nan kai ne. Me ya amfani shi, me ya bambanci da wancan gwamnan da wannan gwamnan, in dai kai baka sauya ba, in rayuwarka baka sauya ba, in baka ci gaba a rayuwarka ba, menene bambanci tsakanin wannan kansila da wancan kansila? In dai kudin gwamnati suke karɓa, kai kuma kana mama. So da haka maganar gaskiya shi ne mu ɗauki tarihin Annabawa mu duba yadda suka yi wurin sauya rayuwa. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. In their history, verily, there is a lesson for men of understanding. It is no invented story, but a confirmation of the existing scripture and a detailed explanation of everything, and a guidance and mercy for folk who believe. Wato a cikin tarihin su Annabawa akwai darasi, abin da yake faruwa ba ma ɗaukan darasi daga tarihin magabata, sai a zo a yi ta maganan Fir'auna kaza da kaza da kaza, bayan ga Fir'aunoni nan suna tsirowa a cikin unguwanninku, ba kwa ɗaukan darasi. Akwai wani fir'aunancin da ya wuce kashe mutane haka kawai? So da haka masu ɗauke da makamai suna kashe mutane, ai fir'aunoni ne. Da haka idan an zo ɗaukan darasi sai a ɗauki yanda suka ƙare, yanda wancan fir'aunan ya ƙare, wallahi haka duk wani mai kashe mutane zai ƙare, ko wane ne shi? Saboda haka akwai darasi a cikin tarihinsu. It is not invented story, ba wai labarin ƙirƙira ba ne. Kasa akwai labarin ƙirƙira, kuma yana daga cikin abubuwan da suke tayar mana da hankalin duniya. Ka zauna ka sa fim a gaba kana kallo, kuma ka ɗauko abin da aka yi a wannan fim ɗin ka ce za ka kawo cikin wannan duniya. Waccan duniya ce ta imagination, duniyar wannan fim ɗin duniya ce ta imagination, ba abu ne da ya faru sosai a duniyar nan ba, abu ne wanda wani ya yi tunanin tana iya yiwuwa kaza ya faru. To da ya yi tunanin tana iya yiwuwa kaza ya faru, sai ya tsatsara. Kai kuma sai ka zo ka gani, sai ka ɗauko ka ce za ka farar da shi a wannan duniyar da ake ciki, ka san ka ɗauko fitina kenan. Wannan yana faruwa a cikin fimafiman da muke kallo, irin su fimafiman India, fimafiman gama na gida muna da su, muna da fimafiman gida ai yanzu, Hausa fim. Mun kasa ɗaukan shi mu dawo da shi duniyar rayuwarmu,
sai muna nema mu dinga pretending kaman a'a ba ma kaunar shi, a'a ba ma so, a'a yan iska ne, a'a ba mutanen kirki bane, amma kuma kowane gidan liman ana kallo. So da haka maganar pretending bata taso ba, mu jawo su jika, mu nuna musu abin da zai taimake mu a cikin sana'arsu, mu maida shi sana'a ce gare su. To saboda haka shi tarihin annabawa ba kawai kirkira ba ce, sai dai wani abu ne da yake gaskata abin da yake ya sauka na littattafai kafin shi, kuma shiriya ce amma ga mutane waɗanda suke da imani. The lesson is what Allah subhanahu wa ta'ala states that He sent His aid and support to His messengers, peace be upon them, when distress and hardship surround them, and they eagerly, in a resilient way, await Allah's aid. Watu darasin da Allah ya bamu a cikin tarihin annabawa shine su annabawan nan, kamar yadda Allah ya bayyana, wato Allah ya aika musu da taimakonsa da agajin shi, bayan sun zauna sun damu sun matsu suna neman taimakon Allah, sun shiga cikin balahira, Allah ya taimake su. Kai me yasa ba za ka nemi taimakon Allah ba? Me yasa ba za ka nemi taimakon Allah ba? Shashancin da muke yi shine wai a wurin da ya kamata mu taimaki mu nemi taimakon Allah, a wurin kuma sai mu cira Allah sai mu ce gwamna. In ka shiga cikin balahirar rayuwa, ai gwamna bai sai fitar da kai ba, wanda zai fitar da kai shine Allah. Nan kuma ba na ce muku zabe matsala bace, a ba matsala bace, na gaya maka ni ko yanzu ai zaben mana. A kawo, in an isa a kawo akwatin zaɓe yanzu nan a ce a yi, ba sai an jima ba, ga katina ina da shi, na shirya. Ka riƙi katinka da kyau, duk lokacin da aka ce a fito a yi zaɓe, ka zo ka yi nawaitu, ka dangwala da kyau. Wanda ya yi abin kirki a baya ka ƙara mishi ba laifi ba ne, wanda bai yi abin kirki ba ka ce masa yes, ba wani abu, ba wanda ya gada, ba wanda ya gaji wannan kujerar, ba gado ba ce, ba kayan gidansu ba ne, shi ma wani ne ya fita ya shiga, saboda haka dan me ba zai fita ba wani ya shiga, me a ciki? Akwai wanda lokacin da aka haife shi aka haifo shi da sunan gwamna ne? Babu. So da haka zaɓe ba matsala ba ce, amma ka ɗauka cewa wai gwamna shi ne zai ma maganin matsalar rayuwarka, wannan ba gaskiya ba ne. Kai dai ka zaɓe shi da fatan ya gyara maka hanya, in ya tashi dawowa ya ce ka sake zaɓen shi, to ya ƙirga hanyoyin da ya yi. Saura kuma ya ce maka ai ya yi bohol da kwalbati. Ka san a Najeriya ne ba a jin kunyar gwamna ya je kwamishinin bohol, har yanzu ba mu wuce bohol ba. A Najeriya har yanzu ba mu gama, ba mu wuce wai gwamna ya ce maka ya gina classroom ba, muna ta komawa baya. Ya kamata mu dawo talaka ya gane me yake nema ne a siyasa. Ka gane, ka san menene gwamnanka yake da daman yi, nawa ne kudaden da suke shiga jihar ku, kuma me da me kudin nan za su iya yi, kuma me da me aka yi. Ba a wannan lissafin fa a Najeriya, saboda suna maka wayo. Yau idan sun ɗauko maka wannan jam'iyyar mai fulawa, gobe sai su kawo maka mai kaza, wata rana ma sai sun kawo ma mai kunama ko mai maciji ya je ya harbe ku. Allah ya sauke. Ba alamar jam'iyya ba ce matsala,
ba sunan jam'iyya bace damuwa suwaye quality din mutanen jam'iyyar kuma dan gwamna mutumin kirki ne a ce kuma yazo ya an kafa hoton gwamna gashi nan mutumin kirki bawan Allah sannan kuma an debo an hada da hoton wani barawo shi dan majalisa ne da zai tafi tare da gwamna kuma wai sai ka je kai sak ba sai amma sakiyar da ba ruwa ba Allah ya sa mu dace saboda haka Allah zai taimake ka kamar yadda ya taimaki annabawa idan ka tsaya ka bi ka'idodin ya taimake ka ai jiya na gaya maka taimakon Allah yana kusa amma ba kusa da kowa ba Allah ya gaya mana mun karanta wannan ayar ha wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب kaji wato Allah yayi tambaya ne yace kuna tsammanin za ku shiga aljanna kawai irin abin da yazo wa wadanda suke kafin ku bai zo muku ba an jarabce su an girgiza su har sai da shi kansa annabin ya taya wadanda suke imani and we are so shaken that even the messenger and those who believed along with him said when will come the help of Allah Quran chapter 2 verse 214 dan haka kenan annabawa ma an jaraba su dan me ba za a jaraba mu ba so da haka abin da yake faruwa a kasan nan jarabawa ce amma kamar yanda na fada a baya ne ba yanda za mu yi sai mu ce wa al'umma ku yi haƙuri jarabawa ce ku gyara ayyukanku ku gyara halayenku ku koma ga Allah to amma ita ma hukuma dole mu gaya mata aikinki ne kuma babu excuse wato akwai abin da ba a cika ba wa mutum uzuri akai ba yanzu ka ajiye mace a gidanka ka ce ka aure ta ka tadirka mata ciki to ba za a baka uzuri ba fa ka bari ƴaƴan nan suka lalace baka da wani uzuri waye yace ma dole ne kai aure in ka san ba za ka iya ba waye yace maka dole ka zama gwamna in ka san ba za ka iya ba akwai wani gwamna da aka sa chain aka je aka kamo shi da karfi ne aka dora shi a office din campaign ka dinga yi kace mana zaka iya saboda haka kawai mu gani a ƙasa dan haka jarabawa ce Allah ya bamu ikon ci su kuma masu mulki Allah ya ba su ikon yin adalci adalci wahala ne da shi ba abin da ya kai mulki wahala shi yasa lokacin da aka yi zabe ake ta munna na ce muku yaro bari murna karanka ya kama kura ran juma'a na fada ina fita masallaci wasu suka tare ni wai ya zan fada ka nace ya ba zan fada ba an ba wa mutane aiki mai wahala ai ba ta ya su murna zamu yi ba jaje zamu musu to yanzu ba gashi ya fito ba abun kunya ku zabi mutun da kanku kuma ku zo kuna zagin shi da kanku ba abun kunya bane wannan me ya jawo haka kun zata masa fiye da abin da zai iya yi da haka sai a dawo a fuskanci gaskiya yanzu a defining iya abin da za su iya yi kuma a ce su yi babban abin da dai muke so shine ƙasa ta zauna lafiya a daina kashe-kashe na biyu talaka ya je kasuwa
ya bude jakar shi ya fito da ƴan kuɗi ya cika jaka a bashi canji ko ba ka ba amma ka je kasuwa ka rasa ma me za ka siya Allah ya sa mu gama lafiya as for Allah saying amma cewa da Allah yayi wa kadzabu ana karantawa wa kudzibu they were denied wato lokaci Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana hatta idza istayasar rusul har sai da manzanni suka ɗeba tsammani wa zannu annahum kad kudzibu hatta idza istayasar rusul wa zannu annahum kad kudzibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين هر سيدا من زني سكا ديبت أماني هكا تيمكوان الله يكي زوا سي من زني سن ديب مات أماني هر سكي تبتت دا تيوا اي ألغا انكاري تاسو ja'ahum nasaruna sai taimakon mu yazo in ji Allah fanujjiya man nasha'u to anan sai mu kubutar da wanda muka ga dama da annabawan da waɗanda muka ga dama daka in ma ka ce ba ruwanka da abin da yake faruwa kai dai zaka yi zabe ne saboda kawai sentiment saboda abin da kake so ko abin da kake ki da abin da yake cikin Najeriya kenan an dukunkune an kawo maganar addini da maganar kabilanci da maganar bangaranci an kawo su an sanya su an dabaibaye rashin cancanta da rashin iyawa a ƙasa kowane dan siyasa sai je shiga karkashin kabilanci ko addini kuma duk wayannan abu fa ƙarya ce ba wallahi maganar addini a zaben Najeriya wallahi ƙarya ce duk wanda yayi ta shi kansa a can zuciyarsa ya san ƙarya yake gaya wa mutane ta yaya za ka yi ka raba ka kawo addini maganar zaben Najeriya ka kawo min jam'iyyu nawa ake da su masu rijista a Najeriya a ciki gaya mun guda ɗaya da aka yi mata rijista akan ka'idar wani addini akwai jam'iyyar da aka yi mata rijista akan ka'idar kristanci a Najeriya akwai jam'iyyar da aka yi mata rijista akan ka'idar musulunci a Najeriya akwai ɗan takaran da ya isa ya fito ya tsayar da kristoci guda biyu neman shugabancin Najeriya akwai wanda ya isa ya tsayar da musulmai guda biyu neman shugabancin Najeriya to me ya kawo maganar addini bari in gaya maka wani abu guda ɗaya na ma cire gilas ana tsammani ana hasashen a Najeriya ba a taɓa yin zaben da ya yi inganci kamar na June 12 ba ko yaushe ne zaben dai a Biola ana tsammanin ba a taɓa yin zaben da ya kai shi inganci ba haka ne ko ba haka ba haka ne waye mataimakin a Biola baba ganakin gibe musulmi da me me yasa Najeriya ba ta kone ba wannan lokacin dan me yanzu za a kawo mana maganan addini a mulkin soja wannan shugaban da yake kai ya taɓa yin mulki ko bai taɓa yi ba waye mataimakin shi me addinin shi me yasa Najeriya ba ta kone ba a lokacin me yasa ya kasa musuluntar da Najeriya a wannan lokacin
yanzu ne zai iya musuluntar da Najeriya? Duk maganganu ne muke kawowa waɗanda kawai ga su nan ba hankali a cikin su, kawai mu tsaya mu daina maganan mai sallah ko mai zuwa coci, mu dawo mu yi maganan waye zai iya kai Najeriya ga ci. Yanzu a gidanka fa baka wannan hukuncin, a gidanka baka wannan hukuncin. In fankan ɗakinka ta lalace baka cewa a kawo maka wanda ya iya sallah ya gyara ma, me kake cewa a yi? A kawo maka wanda ya iya me? Gyaran fanka ya gyara ma. In motarka ta lalace baka cewa a nemo gwanin sallah ya gyara maka, cewa kake a kawo me? Wanda zai iya gyara mota ya gyara. Najeriya ta lalace, muna neman wanda zai iya gyara ta. In so samu ne, inda so shi ne samu ya zama ni ne. Haka ne mana? Haka ne, inda abin da nake so ne to ya zama in ce ku gafara kai ku zo ku gani. In zauna in dake in ɗaura rawani in sa gilas gyarau sai Najeriya ta gyaru. To amma ba zan iya ba, ni na san ba zan iya ba, kowa ya san ba zan iya ba, ba sana'a ta ba ce. To saboda haka a nemo mana waɗanda suka iya, a daina maganan addini da fasto da liman, su daina munafunci suna komawa suna zuga junansu. Matsalar lalacewar Najeriya ba ta da addini, talauci bai da addini, jahilci bai da addini, corruption bai da addini, kashe-kashe bai da addini. Saboda haka liman da pasto su haɗu su duba, su taya mamun su dubawa wane ne zai iya ceton Najeriya. Da liman da pasto su haɗu su ɗaga hannun shi su ce wannan zai iya ceton Najeriya, jama'a ku zaɓe shi. In ba ku yi haka ba kun cuce mu, kuma Allah zai kuɓutar da wanda ya ga dama. Wannan shi ne gaskiyar magana. So da haka Allah tabaraka wa ta'ala a nan ya gaya mana cewa zai kuɓutar da wanda ya ga dama. Saura darasi na gaba shi ne expected results. Menene result, menene sakamakon da muke so mu kai gare shi a ƙarshen wannan tafsiri. Na gaya muku objectives ɗinmu, na gaya muku methods ɗin da za mu bi a wajen tafsirin. Amma yanzu a nan muna so mu ga wani result muke so mu cimma. Our discussion about resilience becomes significant if we learn to keep on going to living a decent life after a tragedy. Wato tattaunawarmu akan jimiri za ta zama tana da amfani ne idan muka koyi mu ci gaba da tafiya. Kar mu tsaya. Ita rayuwa baka san wani abu ba, ita ba ta da birki, ba ta da giyar baya. Matsalar rayuwa kenan. Matsalar rayuwa ba ta da me? In kuma ka ga tana da birki, dan Allah ka sa wa rayuwarka daga yau birki. Kar ka sake tayar da injin din rayuwarka sai shekara ɗaya nan gaba. Azumin baɗi ka zo ka gaya min cewa ka tsayar da rayuwarka ta shekara guda kuma ta tsaya, in gani zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko ka yi rayuwa ko kar Allah ya sa ka yi, ita dai tana tafiya. Jiya ta riga ta tafi ba yanda za ka yi, kuma ba ta da ribas. Ba yanda za ka yi ka sa ribas ka koma jiya, ba ka isa ba. In akwai wanda zai iya to ya gwada mu gani. Ai da ana ribas, wallahi da gwamna ya yi ribas, shekara huɗunsa ta dawo biyu yanzu, kar a ce ta ƙare.
ka tambayi ma'aikacin gwamnati shi zai gaya ma wannan sosai lokacin da aka ce retirement age ya kusa saura wata ɗaya ya yi retire inda zai iya posting ɗin rayuwa da ya yi inda zai iya sa reverse da ya sa kai da ana sa reverse da yanzu ba sai dawo ɗan shekara 18 ba saboda Allah yanzu zan iya wane ni haka nan nake tafiya Allah ya sa mu gama lafiya so dole mu koyi ci gaba da tafiya a rayuwa mu ci gaba da tafiya amma fa wace irin tafiya muna so ne mu rayu rayuwa wacce take decent life rayuwa mai kyau na gaya maka jiya abin da ya kamata karkace wa rayuwa to ke tunda Allah ya hada mu da ke to sai ki zaba in kin ga dama ki yi kyau in kin ga dama ki yi muni ba a gaya wa rayuwa haka me zaka gaya wa rayuwa ce ke tunda Allah ya hada da ke fa dolen ki sai kin yi kyau haka zaka gaya wa rayuwa ka murda ta dole ta yi kyau dole ka ji dadin rayuwa ya zaka sha wahala a duniya Allah ya halice ka dan ka sha wahala ne wai har ma ka ce wai mu ci anan kwace a can ai karka yadda da wannan zancen mummunan zance ne ka ce mu ci tare a nan mu je can in riga ku ci yau wannan shine magana mai kyau kuma za mu yi rayuwa mai kyau ne duk da cewa akwai matsala we can add to know how to keep an attitude of enough even when homeless sannan za mu iya kokarin mu kara da wani abu mu koyi halaye na cewa abin hannunmu ya ishe mu dan kadan din da muke da shi ya ishe mu kai koda baka da gidan kwana ka dauka cewa abin da kake da shi ya ishe ka kuma zaka iya samu abin da zai fidda kai daga rayuwa daga kai cho by doing so we can easily turn adversity into walking through without giving up ta hanyar wannan ne za mu iya wato juya matsalolin rayuwa mu mai da su abubuwan da za su sa mu tafi gaba mu ci gaba ba tare da mun sadaukar ba tare da mun miƙa wuya ba doing this right is a great success in life yin haka shine babban cin nasara a rayuwa ya zama cewa kana fuskantar rayuwa yanda take amma kana sa ta sai ta yi kyau innama hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffiyakum iyaha faman wajada khairan falyahmidallah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa it is but your deeds I recorded them then I compiled for you whoever finds excellent results should praise Allah and whoever has otherwise has only himself to blame ai ayyukan ku ne Allah yake tara muku wannan hadisi ne ingantacce ayyukan ku ne Allah yake tara muku sannan ya kididdige muku su sai ya buda muku ku gani wanda ya samu alheri ya gode wa Allah wanda ya samu sharri kar ya zargi kowa sai kanshi so da haka in kuka ga sharri a kasar ku kar ku zargi kowa sai kanku ni ban yadda da cewa wai ka zargi wani ka ce a'a wai ga wasu rukunin mutane kaza su ne suka bata Najeriya kana da hannu a ciki alal aqalla inda na zama mutumin kirki wali wanda Allah yake kishin halaye na to yana iya saukaka wa Najeriya fitintunu saboda ni to me yasa na kasa zama haka na zama abin zargi Allah ya sa mu dace. In order not to find ourselves blameworthy, you have to attempt to be among the excellent,
those people who grow into someone extraordinary. You know some, you have heard of some, they don't just survive, they thrive and rise in spirit, thought, and imagination. Saboda kar azar kar ka samu kanka a matsayin abin zargi, kar ka maida kanka abin zargi. To lalle ne dole ka yi yunkuri na ka zama wani wato mutum na musamman, domin idan kana so ka zama cikin irin waɗannan mutanen, to sai ka san waɗannan mutanen fa sun rayu sun girma zuwa wasu mutane na musamman. Akwai mutane irinsu, ka san wasu, ka ji labarin wasu. Matsalar mu 'yan Afirka, maimakon mu ɗauki shugabanninmu a matsayin mentors, a matsayin abin kwaikwayo, to sai mu ɗauke su mu mayar da su abin bautatawa. Bauta iri-iri ce. Ka zaɓi gwamna, ya ci zaɓe an rantsar da shi, ka dawo kuma ka zauna shekara uku, kullum inda ka zauna kare shi kake yi. Ai wallahi wannan gwamnan, ai ya fi gwamnonin duk da aka yi a baya, ai wallahi tallahi ya yi kaza. To ai yanzu bautata masa kake yi? Kai ne spokesman ɗin shi? Kai ne mai kare shi? Ai idan ka zaɓi gwamnati, aikin da yake gabanka guda biyu ne. Na ɗaya ka mata biyayya, tara ne ke binsa suna raka shi. Ko ba haka ba ne? Da me ya samu wannan matsayin? Da ƙuri'arka. To amma kai ba abin da ya canja a rayuwarka, kuma ka je ka zauna a teburin mai shayi, ka sha shayi ba shi, kuma kana kare gwamna. Ka ga dama zai san kana shan shayi ba shi ya aiko a biya maka da ɗan sauƙi. Allah ya sa mu gama lafiya. To irin waɗannan mutane, in ka yadda gwamnanka ya kai mutum, to abin da ya kamata ka yi shi ne ka yi ƙoƙari ka zama kaman shi. In ba zai yiwu ba, to yi ƙoƙari ka yi tarbiyyar ɗanka yanda zai zama kaman shi. Amma wai kai ka ce wai Allah ya halicce ka kawai don manna fosta, ka yi ihun siyasa, ka ce sai mugu. Saboda Allah ba, wai kai aikinka kenan Allah ya halicce ka kawai don ka yi wannan, ka manna fosta, ka yi ihun siyasa, ka ce sai mugu. To ai ka lalata rayuwarka in ka zama haka. Ai kamata ya yi, don me kai ba za a ce sai kai ba tuku? Ka tambayi kanka, don me kai ba za a manna fostarka ba? Don me za ka yi bangar siyasa? Don me kai ba za a ma bangar siyasa ba? Yaya za ka mai da kanka wani kawai cikon gari ba ka da amfani? Sai ka tura mota, hayaƙin ma wai ba a so ya same ka? Da ne wai in ka tura mota wai sai a ce a buɗe ka da hayaƙi. Yanzu in ka tura mota, hayaƙin ma ba a so ya taɓa jikinka. Allah ya sa mu gama lafiya. So irin waɗannan mutane, they don't just survive. Ba wai rayuwa fa kawai suka yi ba. In ka ɗauko tarihin waɗanda suka kawo sauyi a duniya, ba kawai rayuwa suka yi ba. They thrive and rise in spirit. Sun yi ƙoƙari ne, sun haɓaka a zuciyar tuku, sai da suka haɓaka zuciyarsu, thoughts da tunaninsu, an imagination, da kuma yadda suke imagine ɗin yaya duniya za ta kasance. They thought of their problems and changed them to chances.
sun yi tunani akan damuwowin su ne suka maida damuwar ta zama musu yanzu wannan damuwar ba damuwa bace kuma kofa ce ta bude hanya ce ta budu in ka samu damuwa a rayuwa in kana iya mayar da ita kofa ce da zaka shiga sabuwar rayuwa to rayuwa matsala ba za ta cuce ka ba amma daga matsala ɗaya ta faru shikenan ka rusa rayuwarka wani fa da matsalar sa ta farko ya haɗi jarabawar GCE a secondary shikenan kuma sai yazo ya rusa rayuwar gaba ɗaya ya shigo bariki ya zama dan daba maimakon ya ce a to wannan kuskure ya faru na kasa cin GCE to bari sai na ci GCE nan kuwa yayi ta kwana yana karatu next year ya ci GCE ya ci jam ya je karatu a wani damuwar sa yayi jam ba a dauke shi makaranta ba shikenan kuma sai ya kashe kansa sai ya zauna sai ya koma wa yanzu shi kuma ya koma banalin komi totalin da wane ne da banalin da kodin duk yanzu ya koma yana sha wai saboda bai ci jaraba so ɗaya ba dan me ba za ka dage ka sake ci ba wani damuwarsa ya shiga jami'a sai aka samu tangarda ya bi hanyar da bata dace ba ya kasa gama first 100 level ya samu carry over da yawa shikenan kuma sai ya bar makaranta ya zo ya lalace dan me zaka lalace ka dauki wannan a matsayin kofa ce ta ka bude sabon rayuwa ka gane kuskuren ka to yanzu gyara rayuwar nan na gaya maka ba wanda zai maka rayuwa wallahi ba wanda zai ma rayuwa kai ne za ka yi rayuwa da kanka in kuma baka yadda ba to dan Allah in ka ji bayan gari ka ce ka ji ranar zo maka a ba zai yiwu ba ko to kaga ashe kenan kai za ka wa kanka rayuwa in ka ji yunwa ka jira wani ya ci maka abinci ba zai yiwu ba dole kai za ka wa kanka yanda kaga za ka wa kanka waɗannan to komai ma kai za ka wa kanka their immense adversity set them on fire waɗannan mutanen da kake ganin sun zama wasu a duniya damuwarsu ta taɓa kunnuwa musu ta mayar da ta sa su a cikin wuta su ji kamar suna ƙonewa a rayuwa a fire burning with freedom wutar da ta zama tana ci sai da ta kunna musu yanci wasu ne suka tsaya suka yi gwagwarmaya suka samar wa Najeriya yanci wasu ne suka yi gwagwarmaya suka kafa ƙasar nan yaya muke faɗa a cikin national anthem ɗin nan muke cewa menene the struggle of our heroes first come banji ba the labor of our heroes first shall never be wallahi ko dai mu canja national anthem din Najeriya ko kuma da mu dawo mu canja yanayin mu masu karkashe mutane da cewa a raba Najeriya ai suna ƙaryata wannan ne suna cewa the labor of our heroes past shall be in vain a wargaza Najeriya haka suke cewa haka masu mayar da Najeriya wajen kashe-kashe abinda suke cewa kenan su saddauna ba su mutu ba su yi gwagwarmaya su a walawo ba su yi gwagwarmaya su a zukuye ba su yi gwagwarmaya don su samar da ƙasa irin Najeriyar yau wacce za a dinga kashe mutane ba sun yi gwagwarmaya samar da ƙasa ce wacce za ta ci gaba nan gaba ta yi ƙoƙarin gwagwarmaya da Ingila Amerika Ingila ta mata mulkin mallaka ko bata mata ba amma da ta samu mazaje sai da suka mayar da Amerika ko dai ka ce tana gwagwarmaya da Ingila ko kuma ka ce Amerika tana gaba da Ingila zaɓi wanda kake so amma baka isa ka ce ba ɗaya daga cikin biyun nan ba ko dai ka ce Amerika tana gwagwarmaya da Ingila ko kuma ka ce Amerika ta wuce Ingila amma ta mata mulkin mallaka a baya mu kuma yanzu an mana mulkin mallaka mun zo muna daɗa ɗebo igiyar mulkin mallakan muna daɗa rataya wa wuyanmu
muna cewa eh ku kuka mallake mu dan Allah ku taimake mu mu fada da Boko Haram dan Allah ku taimake mu mu gyara hanyoyi dan Allah ku taimake mu mu ci abinci komai dai a mana taimako mu mai aikin mu ai Allah ya nuna mana cewa in muna so zai taimake mu mu wuce Ingila domin da muke son mu yi jima'i ya taimake mu mun yi ta jima'i mun haihu mun haifi ƴaƴa adadin mu ya wuce na Ingila lokacin da Ingila ta ba mu ƴancin kai adadin mu da su kusa da kusa ne yanzu kidayar mu fa mun ninka Ingila so nawa wajen so hudu kaga da yake nan muka maida hankalin mu Allah ya taimake mu anan Yes, gaskiya ne mana. Mun dage muna ta jima'i muna ta aihuwa. Amma mun kimi komai in banda wannan sai rigimar siyasa. In na fara wannan na san za ku ce lokaci yayi. Ba komai, gobe ma lalace. Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, alaikum assalam. Wannan yace ina hukuncin me ke kina pep? Wato ma'aikacin keke napep wanda yake daukan mace kusa da shi kuma gashi yana azumi in English what will be the penalty of a keke napep driver that picked or carry a woman in his keke napep while sitting close to him in the month of Ramadan well it is makruh for him to behave that way but his azmi his fasting is valid in as much as there is nothing that accord in his mind makaruhi ne mutun ya dinga yin haka amma dai azumin sananan matukar be abin nan ba matukar ba a samu wani abu ya auku a cikin zuciyarsa ba na'am mace da ke girki a watan azumi sai ta dandana miyan ta ji dandanan shi ko kuma ta ji miyan yayi daidai yaya azumin ta yake to in English Is it permissible for a woman that when cooking in the kitchen to taste of the soup? It's permissible for a woman to taste her soup, whether salt is okay or there is need for more salt. It is permissible. There is no harm in it. Ya halatta mace ta dandana gishiri a miya, ta ji ko miyar ta yi ko ba ta yi ba. Kuma ina ganin za mu tsayar da tambayoyin haka da ana ce